ina neman alfarma ga dukkan mutum da ke kallo na ko yake ji na yi ma annabi salati ko da kafa daya hadiya ga annabi. Duk wanda yake ji na da duk wanda yake kallo na tun daga nan har abadul abadi, duk wanda ya ji wani lokacin a daidai wani lokacin ina bukata, ina ba shawara, ina neman alfarma, ina hada shi don girman Allah da yi ma annabi salati ko da kafa daya. Ta kowane siga kai ma annabi salati domin kai ma ka rabauta. Ne Sheikh Usman Kusfa Rigirigi, sunansa cikakke Sheikh Usman Idris Kusfa, kuma mutane sun fi saninsa da Rigirigi. Ya kasance fitaccen malamin addinin Musulunci da ke Zaria, jihar Kaduna, a Najeriya. Shi malami ne wanda ya shahara wajen wa'azi da koyarwa musamman ta hanyar harshe mai nishaɗi da salo mai jan hankali. Yawancin wa'azinsa sun sami karbuwa sosai, har ana yada su a kafafen sada zumunta, musamman TikTok, saboda yadda yake ƙarawa bayani salo mai sauƙin fahimta. Rayuwarsa, Sheikh Rigirigi ya shafe shekaru ana koyar da ilimin addini da wa'azi ga mutane da dama. An san shi da maganganu masu hikima, nishaɗi da misalai waɗanda suke sa mutane su ji daɗin sauraron wa'azinsa. Baya ga koyarwa, yana da mabiya da ɗalibai da suka koyi darussa daga gare shi a al'ummarsa. Mutuwarsa, Sheikh Usman Kusfa Rigirigi ya rasu ranar 1 ga Fabrairu, shekara 2026, a asibiti a jihar Kaduna bayan fama da rashin lafiya na tsawon lokaci. An gudanar da sallar jana'iza sa a garin Kusfa, Zaria kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ya bar baya mata 4, yara 37. da jikoki da yawa. Abubuwan da ya shahara da su koyarwar ilimi mai gina rayuwa da wa'azi mai sauƙi da fahimta. Ya samu karbuwa sosai ga matasa da masu amfani da social media. Ya zama wata alamar jagoranci da ci gaba ga al'ummar musulmi a arewacin Najeriya. Ran da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare ba da kamata ja in ja ba a jinkirta wa kowa. Akwai shi Alhaji Ahmad bin Ashab Al-Fasi Al-Tirmisani, akwai shi Ahmad Al-Ashab Al-Madawi, akwai shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Faɗa mu ji? Akwai shi Alhaji Ahmad Jarbidu Ad-Danji, akwai shi Ahmad Al-Jarandi Al-Fasi, akwai shi Alhaji Ahmad Al-Halfawi Al-Mikinasi, akwai shi Ahmad bin Halid Al-Kuwainini As-Sufi, akwai shi Al-Muqaddam Ahmad bin Halifatu Al-Jaridi. Shi Ahmad Al-Jaridi kenan da kan shi wani ko hadari ta ja shi babu yadda ba za ta zo ba. Ya kai mai sauraro na, ya kai mai saurare na, ya kai mai kallo na, ya kai mai jina, ba ka rungumi annabi sosai ba, ka nace mishi da yawan salati. Ina taya kaina farin ciki, ina taya ku farin ciki, don mai kallo na ina taya shi farin ciki, don mai jina ina taya ka farin ciki, tun da Allah ya baka soyayyen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tun da Allah ya baka soyayyen annabi Muhammadu, Allah ya baki ya baku soyayyen annabi Muhammadu. Ina neman alfarma ga dukkan mutum da ke kallo na ko yake ji na yi ma annabi salati ko da kafa daya hadiya ga annabi. Duk wanda yake ji na da duk wanda yake kallo na tun daga nan har abadul abadi, duk wanda ya ji wani lokacin a daidai wani lokacin ina bukata, ina ba shawara, ina neman alfarma, ina hada shi don girman Allah da yi ma annabi salati ko da kafa daya. Ta kowane siga kai ma annabi salati domin kai ma ka rabauta. Da Allah shi yana nan yana yi a kowane lokaci, da kowane minti, da kowane sakon, da kowane sawani.
da kowane lissu ba yankewa kama annabi salati domin karabauta kuma annabi salatin kun yin ko da salatul fati ne ko da jauhar ga sarki in ta zo tilasta ta ɗauki ransu mulkin bai hana ba. DCL Hausa ta taba hira da Sheikh Usman Kusfa Rigirigi, inda a cikin hirar ya bayyana dalilin da yasa aka yi masa laƙabi da Rigirigi. A cikin wannan hira da DCL Hausa ta wallafa a tashar YouTube, Sheikh Rigirigi ya bayyana cewa sunan Rigirigi ba na asali ba ne sai mutane suka sanya masa. Inda ya ce suna nufin irin ruwan sama mai yawa da ke kawo albarka, kuma ya nuna cewa duk da haka ya fi jin daɗin wasu laƙabi kamar Attalili Attagazuti. Kai rigirigi na lakabi ne mutane suka samu suke gaya mun shi, ina da manoni kamar haka. Na farko muka ce rigirigi wato kaman hadari ne wanda ake cewa ruwan dargama duniya, wato hadari da ya taso misali a ce a Najeriya an wayi gari ana ruwa, an kwana ruwa tun daga Sokoto misali har Lagos har Port Harcourt, wato hadari da rigirigi babban hadari da an kwana ana ruwa sun ga banna ba a lokacin ma rigirigi. To suna marƙabi da shi ne saboda suna yawan samun asarara a wajena da ilimai masu ɗimbin yawa, amma asararin fatiha, asararin jauhara, asararin fatil fati, asararin ayatul kursi da sauransu. Sun da cikin zama ma'ana alhairena ya zama duniya cikin mai rigirigi. Alhamdulillah, da na taso mahaifina zai mara jis ya ɗauke ni da hannun shi da kai ne don shi malam Hassan Majini a gun shirkatun alƙur'ani daga Ali an ba kefi har zuwa sauka. Alhamdulillah, mun gode wa Allah na samu makarantar akwai wanda sun tsaye da izifi 40, kuma da na fara karatun alhamdulillah sai na fara karatun sai na saukin da ina biya musu. Ƙur'ani na wajen malami na malam Hassan kuma alaramma ne mutum ƙur'ani a nan Kusfa yake da shi ma na matsayin ruwa ne wajen innan wajen mahaifiya na, amma kuma na fara tun hisabi a wajen babana mahaifina su mara Idris da Jal'anhu ya fara koya min ilimin hisabi abba jada hawa za haɗaya ya kan nan muka tsaya. Sai ce in je wajen kawun shi na babban wali ne ta malam na kaka, ya ce yi min addu'a ya sa ma ilimi na albarka na samu albarka. Ta malam shi ce ta malam na kaka sunan shi kenan, babban mutum zai shi yi min addu'a abin da ya yi kenan. Nan daga baya da karatun halari da ƙawa'idi da shimawai abin babanmu baba Salisu mu shi ba mu ga tijaniya kuma a giyan mun ne karatun littafin ɗan Rashidi da ɗan Ashir da kaman Ƙurɗabi da sauransu a wajen malamin suka Indabo da shi ba da Usman mai tantabarai. Sannan kuma ne karatun abin da ya shafi kaman ziya kaman asari da ziya cikin risala na abin na farko wajen malam Umar malamin mata shi ma an nan ne daga wajen malam Baba gidan babban gida kenan zai malam Baba. Sannan kuma ne karatun tufa a wajen shi malam Shehun Tasi. Sannan kuma da karatun tufa farko a ƙarshe zai malam Bala da Ashifa Kusfa Zaria. Mana karatun askari a giyan da diwani gaba daya farko da ƙarshe da miliya da sauransu a wajen halifa shi malam Gali shi malam Yahuza radiyallahu anhu. Sannan kuma ne karatun abin da shafi fiƙe tun daga kan kaman a ƙarabu zuwa mutasar da ilimin hisabi da aufaku da falaki shi malam Habibu malam Jaiz. Mun yi karatun mutasar a giyan da tafsirin alƙur'ani da a wajen malamina shehu malam Tamimu na malam Baba Kusfa, kaɗan kuma daga cikin malamai na littattafai. Amma ilimin ɗariƙa
na samu izinin karanta Ismail al-Azam na Tijjaniya a wajen shehi na malamina su malam Abba da shi malam Salahuddin dan shi malam Haji dan shi malam shi da Garami. sai ta kyautata inda ya fita ne na ilimi iyaka na kusa na karatu na, amma da na kammala na fita ziyare-ziyare na manyan bayan Allah na zama tabaraki. Misali na haɗu da na bi ziyara na shida rubuce da gal'anhu kuma ya ba mu ƙaddamanci na ƙarfin Tijjaniya, ƙaddamanci da lafiya manazirci kwanar harajin da gal'anhu Kano ma ba mu ƙaddamanci da lafiya. Lokacin ziyarar ba ɗaya muke yi ba, a lokacin bin lahadi za mu je Kaduna gidan Shemar Sanda da gal'anhu bin lahadi za mu je Kaduna ziyara gidan Shemar Sanda. Wadda Juma'a za mu je ziyara Kano idan gidan Juma'a da gidan Shemar harajin da gal'anhu. Shi ma da harbaci da Ramadan za mu shirya ziyara motoci akalla mutum fiye da mutane 1000 za mu je ziyara gare shi da shekara sau daya mu ziyara kuma je sauka. Sannan mun je ziyara a Nijar da shi Abubakar Hashim Chota da Dal Anhum kuma ba mu kaddamanci na Tijjaniya da laƙiya, amma ya ce wanda da yake so ya gan shi ba san daman ganin shi ba zai gani wanda yake zai ga shan ciwon Chota ya ce da san daman ganin shi ba ta tozo kusfa ya kuma kusfa Zaria wanda ke so ya bashi da san daman bashi ba su man kusfa. A lokacin nan an wani wannan fiye da shekara 25 yanzu na kuma ji haka lawa na ziyara can ma an bani mukaddamacin Tijjaniya kuna je har pass gidan shi Tijjani Bil'anhu wajen halifan shi ne shi Muhammadu Zubair na bani mukaddamacin Tijjaniya da lafiya gaba daya da sauransu. A cikin wadin ba su kenan ba na gaya maka da su ba su kenan ba. Kusfa farko da wani anguwana ne a daga lati hudu na imani san mahaifa yana da cikin imani garin da aka haife ka zarafin ganin na da garin kai to zali da ka da ka jan sai tukano da aka ke da ai san mahaifa yana da cikin imani duk wanda bai san mahaifan shi wani imani shi ne bai zama cika ba abin da annabi shi ya faɗa. Mahaifanka a dole ka seta ne yake nan da bisu mahaifan kuma ba abin zargi ba ne, inda tana cin Zaria Madina karama saboda tarin manyan malamai da ke ciki, an yi manyan shehunai, an yi manyan waliyai a garin Zaria suna ɗumbin yawa. Shi malam Junaidu, shi malam Shita Isa Zaria, shi malam Junaidu, shi malam Alamu, shi malam Haji, shi malam Shurehu, shi malam Yusuf Babba, shi malam Yusuf Karami, shi malam Ashifa, shi malam Ashabu, shi Salahuddin dan birni mai tantabarai wani jodoma da Isa Zaria, shi malam Naiya, shi malam Yahuza da Alƙadar Zaria, shi malam Sa'an Gwamma Gajiya da Isa Zaria. Na da ba su kenan ba. garin da duka an lami na kariyan malamai na ƙwararru to duk wani sa ya ce man an ƙwarewa ya kani dai na fi daɗi mutum ina ban a sallama. Na fara kanta da shiga wajen akalla 25 ko ma 30 kuma na kanta a lokacin ni da ma da nika tuna ba da bayan da niyan kanta da bane ina ka tuna da kai dan amfani na ni kaina ba ta kamar yana da miliyan kanta da bane ba ma shi a cikin tsarin ajanda na ni ya ka ina karatu ba sana ma dinki ne ma sai ne dan dinki na dinki ga kuma mun san mai su mal Ahmadu ko zuwa ne kuma a taso daga nan suke zuwa gida wajen na ɗinki mutum ba sa littafi har daga baya dai mutane suka nace a kan dai suna so a samu su littafin.
sana'a na da na taso na ɗinki ne nan kusan mu an gwamnati kusfa sun garin yariya mun saba da sana'o'i daban-daban musamman sana'an hannu zuwa wajen muna fara ɗinkin keke akwai ɗinkin hula kuma na yi ta ɗinkin hula da keke singa na yi kuma ɗinkin riga daga cima kaftani na yi riga daga cima yar morocco kusa ga morocco nan za mu riga guda 10 abin da ban ko riga ɗaya naira 10 ake ba ma suna kuma rigan yau da gobe kwanaki riga 10 yau da gobe za mu haɗa kana ban naira 10 amma naira 10 nan ba ta ciwuwa. babba alaƙa na shi da ni na farko ni ɗan tijjaniya ne ɗan ɗarƙin tijjaniya ne kuma mafi na ma ɗan tijjaniya ne kan baban shi ma ɗan tijjaniya shi ma kakana shi ma ɗan tijjaniya ne kuma mafi na ɗan tijjaniya ne mun mafincin malaman zariya gaba ɗaya duka su mafinci ɗan tijjaniya ne hakan ya bar ɗan tijjaniya ne ni ma na zo ɗan tijjaniya muridi kenan na shi tijjaniya da al'amu shi ne shehun mu gaba ɗaya. da dama duk wanda san zai kira mutane zuwa ga Allah dole shi da mu kalubale mana wasu su ji daɗi su munna wasu kuma su jawo shi ilima su suka kuma ilima su zagi kuma ma ce malamai muka da annabawa ne kuma annabawa su fito shan wahala kan irin wannan fannin da ku da ko da amma rabbin mun na san ina kan gaskiya na da littafi ko misali kuma kana ne magana kan manyan waliyan nan su shi Ahmad bin Sulaiman at-Tamimi at-Tabazuti da Galami da na samu mutane da suna shakariya ne suna cewa ban kyauta ba suna cin malaman ɗariƙa ne ana cewa da amma ne ka tun halayi ne ko ijimai ne da yafi da za tun ni na san littafin kuma na san shi wanda ya littafin kuma ina da littafin wanda ya littafin kuma shine shehu Ahmad Sukairaj shine shehu Ibrahim kuma ina da ita sai ban da wani damu akan shi don ne magana na san littafi ina da cikakke kuma na saka yaro da shi ne ya dauke da magana kana san ban damu iya ka yi an yi ta da shi ga littafi da dama shi an ce kula galin kitab za ma tun ina nan da raina ni amma sanadiyan zamani ne don da komi akwai sanadiya kuma akwai lokaci shi ne sa kawai da suka kara sani na sanadiyan media din a wannan ina jin daɗi sosai wanda dai gan mutum a tamini da a tada zuti ina jin daɗi wannan asalin waliyi ne za a ce mai rigi zan ce na ana zalama za a ce mai rubin bai na jin daɗi bai ina jin daɗi wannan za a ce mai na annabi shi ma na fi jin daɗi kaɗan daga cikinsu akwai wanda ya fara karɓar ɗarƙin tijjaniya a hannun shi na matijjani da ranar daga ce ma al-shehu lil harazimi al-barrada al-bar'anhu da littafin jawarin ma'ani na akwai shehu mahamudu tunasi da gal'anhu na nufin shi tijjani na farko akwai shehu alhaji ali tamasini ina lifa na biyu akwai shehu muhammadu bin abin nasar ina lifa na uku akwai shehu muhammadu na farani ina lifa na hudu akwai shehu muhammadu bin arabi ad-damarawi at-tazi raddal anhu akwai shehu muhammad al-gali raddal anhu akwai shehu ibrahim ar-rayahi raddal anhu akwai shehu ibrahim ad-dakkali raddal anhu akwai shehu muhammad al-mushri raddal anhu akwai shehu dayyib as-sufyani raddal anhu akwai shehu dayyib al-qubbab raddal anhu akwai shehu muhammad maki sharrabi akwai muhammad madani sharrabi akwai shi abbas sharrabi akwai shi abbas sharqawi akwai shi alhaji ali amilasin raddal anhu akwai shehu ali ashati raddal anhu akwai shehu muhammad budiwaya akwai shehu muhammad buziyana akwai shehu muhammad bugarara akwai shehu muhammad bu jama'a akwai shehu muhammad bu hasuna
akwai al-kibril ahmar aishadul habib ahmar radiyallahu anhu akwai shi muhammad dahir kundusi radiyallahu anhu akwai shi muhammad dahir al-qamari radiyallahu anhu akwai shi usman al-jaridi radiyallahu anhu akwai shi usman al-fallani al-akanari radiyallahu anhu akwai shi bu izzatin al-barbari radiyallahu anhu akwai shi ahmad bin sulaiman at-tamimi at-tagazuti. Babu sauran shakatawa ba ko za ta jira biki ba, mutuwa bara ya shaho, ta buge yaro da tsoho, ta kaɗe kuturu makaho, wani matun kan a haihu zai mace ba ko da wai ba, mutuwa har in ta sauka a gida wani za ta ɗauka. Ba ruwanta da masu kuka, yanzu kaji ana ta kuka wanda bai hana ɗauke ran ba.